danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Ai Alhaji kana ji tunda kai kana so ka dora tumatir na a kiras ni da ma ka san geza nake sa saboda haka na rako ka ne kawai su baka haiwan kaga har manta ma nake cewa geza kwandon gora ake cewa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wai ina me wannan abu nan ne? Wai magana kuke yi? Ban gane magana muke ba, ina cewa waye me nan gun waye me nan gun ka zo wai aka ne ko baka yi kasuwanci shi wannan din bane ba. Na ga alama ne ma kike ka zama bako ma ko bako ne ne? Kuna gani na ina aiki. Ai kwa bari in na ga masu yawa ko kwastomomi ne. Ka san ni kwandon gora nake dora amma tunda kana son kiras ga nan kai me kiras kai Alhaji kwando nawa kake kiras nawa kake so abin nan ka na riga na saba kiras nawa kake so wanda zaka dora. Okay ina son roll 10. Kai kaji roll 10 yake so nawa kuke bada hayarsa? Ka san abin ya riga ya tashi yanzu 500 ake bada a farashin shi. 500 ko da yake ga Alhaji kai ka 500 ake bada hayar shi. Ban gane 500 ba wancan karan 300 muka dauka. Wannan ba yin kanmu bane ba yin abin nan kamfani ne. Gaskiya 500 bai yayi tsada amma tunda ga Alhaji ni gaskiya kwandon gora nake dora amma tunda ka kai kana son ka dora wannan kiras din sai ka nemi sauki a gure shi. Yanzu me sauki ka ban min 400? Gaskiya akan 450 lambar muku shi saboda ni ma mai gida na haka ya bani in kun za ku dauke shi haka. To kai yanzu zamu je zan je in shawara da abokina. Abinda muka tattauna zan zo in sanar da kai sai in zo in same ka. To shikenan ina jiran ku. Kwandon goron nan na gama duk tumatir nan ku Alhaji ai kana neman riba ai wannan kwandon ya kana neman Yanzu nawa ne wannan? Wannan 600 sake ba ka je wajen 650 kaje za su baka mani 500 kiras. Alhaji wai yanzu haka ake sai da ma Wallahi na gama wannan ga kwari ga fadi ya ɗebi wancan nakun guda 10 ana kana ba kuke samu wayannan. zan nuna ma za mu je don kwaso mana zan ƙara wannan za a dora mu yau ne dan jibi zan dora da na gobe ka dole je. Alhaji ga can za su daure za su tafi. Yawwa an dai kammala musu komai dai An ba sun tafi gacin suna daurewa amma himma sun tafi. Yawwa. Ai kana so ka samu arziki na gama ka ci riba ka zo ka samu kwandon ruwa. Gora. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sanin ku da zuwa. Ya kasuwa ya jama'a. Alhamdulillah. An zo lafiya? Madalla. Alhaji ka dawo kenan. Wallahi. Ka dawo kenan. Wallahi Allah ya nufa. Kai Alhaji san da zuwa. Gaskiya kana jin dadin gwarin nan fa. To ai ka san mu ba ruwan da kiransu ne. Allah Alhaji. Wallahi ina ga. Ai Alhaji an ce ai suna yan bakan wahala To ya mun ba su shawara su dena zo su kama ka arziki sun ki. kai da No na mance Alhaji. A ba su kuɗi a je a so musu lemu. Oke gaskiya ne manyan baki ne Yawwa. wannan. A ba yara kuɗi a je su so musu Wai lemu. kafin a kawo dai wai Tsawo musu lemon ruwa, musu ruwa. A kira ga yaro can, kira ga yaro can. Tsawo musu lemon. Kai yaro zo ka so lemu nan. Mai sanyi ba, mai sanyi ba. Me sanyi za ka karɓo musu? Mai sanyi Gaskiya raba ne gwara karɓo musu me sanyin nan. Wannan da kai na kuma. wallahi ba wanda zo da ya mama Allah Alhaji. Allah Ai Alhaji. Alhaji kuna rinjan mutanen nan fa. to ai ka kana ji ai wannan na kawo ma shi ne saboda ya je zai wata mungon gwari ne wai kiran zai dora kiran nayi kai dora Kai ba game ba ya saka ana asara? to ai na tare ga da shi bai taba sanan mun da wannan ba. to ai na ga mai nace zo mu dora kwandon gora yace shi wai kiran Kiran. Ya san ana mugu asara ba? Alhaji ko zo. to hadda wannan Zo zo Alhaji. alhamdulillah Masu guri kai, masu guri zo Zo na. Sannan ku da zuwa. Kai. Sannan ku zuwa, kai sannan ku zuwa, sannan ku zuwa. Sannan ku zuwa. Sannan zuwa Alhaji. Ya kasuwa. ake alhamdulillah Ri uku ne na hirar. Alhaji kenan. Ya kasuwa. Ai Alhaji ka ai ka ji wuce ka ta dan sanyi sosai saboda kayan sanyin ne. Kaga bambanci. Alhaji ya ga lemu an kama kuma ka ki sha kana ta tunani haka. Wallahi ina ta tunanin kada in yi asara ne kwandon wannan kiras din da na dora. To Alhaji yanda abokinka ya dora kwandon gora kai maka zo ka ba dora sa mu. jin Bai shawara taba nuna mun ba sai yanzu da muka je wajen cikin Kai kasuwa. baka ji ana labarin asara ake sosai a Lagos ba? kana ji na kana ji abokina Eh. wai abin da ma na je na raka Eh. wai yace za a baki wai 500 bai gaskiya Dari ya nawa? ce 500 ya ce a Asara zama ce. da Kuma suna magana fa ko? Ai bai Ba ka dau bashi ba sai dai ka bada kuɗi. Kaka ya lemon mana kadan san yara ba wannan asara da kuke zabga da kwandon roba an ce ku dawo kwando na ise ki giredin kwando kun tsaya kuna ta man wahala da kwandon roba sha lemon mana kadan ka dauka. Ga asarar da ake ta bugawa. wannan asarar da kuke bugawa ba iyaka A ce ka ci
wai Alhaji hawa an kama da mu kana ta wannan yaya kaji malam dama wai dama Alhaji haka nan kuke samun wannan tarba haka ai na gama kai da kaje can me suka nuna ma komai basu bani kana magana suna ma wulakanci ko gurin zama basu bani ba ana labarin kasuwa ta arziki kwando giredi irin wannan na ise kiwa ke labarin kwandon roba gaskiya ne oga kwando giredi ka duba haka kwandina zuka Allah dino kira ai ka gani abinda ma zaka duba gani hikara gina wannan kira din ya toyi hanyoyi da dama idan Allah ka duba ga kwando ba giredi malam maka giredin kwando ka zaro da shi a kasuwa ba cin ruwa ba komai zan so malam ka jaraba kwandon kiras din nan abin da kai mana na Allah ya kiyaye ubangiji Allah ya kare ya zaka ce Allah ke Alhaji ba kwandon kiras gayi nan ya karan je wacan ma abinda abokina ga kada mota yake in yayi layi da gozo sai mota ta fadi Allah oga awa kada mota yake in an dora ma motar tana kadawa mota nawa kai ai kwandon salamu alaikum alaikum salam barka dai ya gari ya aiki ya aiki kai yayi dan gwarke ya kasuwa ya jama'a Alhaji mai kwando Allah ya tsaya ma mai kwando Alhaji yaushe ka zo ne wannan ai da na yi haka da tumatirin nan sai na ce ai kamar bakona na kwanaki da yau sai tumatir Allah sarki sanni da zuwa ka zo lafiya Alhaji karami an zo lafiya ya hanya ya jama'a kai kwanaki ba kai na gani kana sayan kiras kana zuwa na ka dau hayar kiras ba na je yanzu ma daga san nake na baro su za su wulaka subhanallahi Alhaji kai ma na ka san kiras din leman dai ya ka fesa min lemo ne da ka ambatan kiras din me ana neman arziki ka sa kiras ai Alhaji nan zole keke ba kuma ya ga mun zai sama kwari kiras kwantar da hankalinka dama ai tumatirin nan ka dai gani ai ko a Lagos ko a Jabuwa dai ko Ibadan ko Agere ko Lokoja ko Agege duk inda aka kai bai rabiya inda ta gani ta ce I like this tomato wallahi tallahi yawa to ka san ne kana jina wallahi tallahi zuwa ne dama in ji ya za kai kiras din nan ne ko ba za kai ba Allah ya tsayin da kiras me ana neman to dama albihirinka dama na zo in ji ne in za kai kiras din nan wallahi tallahi ba zan sai ma da tumatir din nan ba ai tumatir azzalumai ne matuta ne me ake da kiras leburori hauhin su suke ji ka duba ga sunan a zaune yara da suna samun sana'a suna zuwa suna lodi suna jigila me ganye babu labari me katala ba labari ka duba yaran nan ga sunan da suna zuwa suna yayo jigila suna ɗiba suna samun alheri to tun da aka fara wulakantaccen kiras din nan wallahi ba abin da suke samu ka duba kiras din nan ina gaya ma lalatacce wulakantacce kwanaki abokina ma da ya loda wallahi anan kafin ya je gadan nan ta mutala da direban nan ya ragazau kawai sai ya tara ya bare ya lalace ya yi asara mota guda ne asara na kiras mota guda haka ne asara su na kiras to ai ba Alhaji wannan tumatirin za mu aje alƙawari da kai gobe in Allah ya tashe mu lafiya ka yo sakko ka sa a kawo kwando zan ɗeban ma kayan nan wallahi mai kiras ko miliyan da sai tunda an danna haƙƙin leburori da masu waju da masu katala da masu doka gaba ɗaya ba a samun kaya ba a samun kuɗi to saboda haka ba zan sayan musu ba ina so in samu lada wallahi in je mai kiras ya zo ko miliyan da sai Alhaji ban sayan mai kar ka samu matsala kar ka samu damuwa to shi kenan anan zai kwana da wai a jiki to shi kenan ba matsala amma Alhaji abin da nake so da kai dan Allah wannan Alhaji karamin kwanaki sun zo gona abokina ya ban labari da na zo na gane shi shiru ne dalilin shi yasa na biyo ta nan ma saboda haka kar ka sake ka zo min da shi gona ta ya je gona abokina da kiras sun damfare shi sun cuce shi ba za mu ƙara saiwa da 'yan kiran tumatirin mu ba wallahi tallahi ka yadda to Allah ya kai mu gobe lafiya Alhaji ni zan tafi lafiya alkhairi taro ta yi lafiya Allah ya taimaka Alhaji kai hakuri ba na raina ka bane ba ni ba kiras wallahi ba ni ba kiras Allah ya kariya su ka ji ko garabta na ba ku lafiya ji ko Alhaji ko kaga Allah ya taimake ka kenan kai kana da kiyan mari amma Allah ya taimake Alhaji ka tura a kawo mana kwanda yaro da komun kwando can gurin isai ki gire ya kawo nan to su ga bambancin kwandon roba ina nuna ma su ga bambancin kwandon kada isai ke yawa wannan aro guda biya kamun guda biyu guda biya kamun kwandon gora shine kwando abokina to dan Allah dan annabi ka jaraba waye ba zai sha wannan kwandon ba waye ba zai sha wannan din Najeriya waye ba zai sha wannan kwandon ba din Najeriya to ka sani ne iyayen gidanmu suke suna cin a zaune su suke haɗo mana wannan dogayen kwanda din Najeriya a can ma abin da yasa kana gina
muna da ciyaman din da yake a zaune a can gurin in ya ga wanda abin da bai ba zai magana shine Alhaji Abdurrahman yana can a zaune wallahi shi na kawo ya zo ya sai wallahi kaga yi wannan kwandon waye bai da sha'awa ai na ga ma kana son kwando wannan bai rabe in ya zo ba zai kyale ba ka zo ka samu ko da man dogaye suke so irin wannan ai ina ga ma abin shi ya kamata wallahi shawara yake baka dole ne in jaraba ka duba dogon kwando ba dan Allah yanzu wannan kaje anniya aka ci kai da anniya dan Allah wannan an sa kiran guda biyar ko shi wannan biyar ai wannan ka zuba kiras bakwai a cikin nan gurin ka gani kiras bakwai Alhaji ana kiran ka a waya hello ai ina ga ma Alhaji ya shawuya Alhaji ya shawuya 500 kires kaji faduwa kak kuma da ni mahaukaci mana kaji kiras 500 a Lagos 500 da ka taka kamar da ni karamin yaro ya kaji asara Alhaji ka zauna mana ka zauna kar ka furgice Alhaji kar ka furgice ka zauna a ka zauna zan kira ka zauna zan neme ka kaji asara kai dan Allah kaji asara ba kaji asara ai na ma jaji ai ali abokina Allah kaji fa mota biyu fa na tura jiya kaji mota biyu 500 wayan ko kudin kaya ba mai ba kuka kawo a maida ba wallahi ko to yanzu in wannan ka zuba wannan tsarin ne amma ka sare na zai baci yanzu wannan in wannan ka zuba kana jina wallahi ba ran babban riba za ka samu ba a cikin wannan iya asara inda ka je da kasuwa kana jina wannan fa ka samu ko kadan ne mai gida ban taba jaraba wannan ba amma dole ne to ka jaraba wallahi ka jaraba wannan mu muka sai mu har abada ba haya bace ba har haya mu ba haya har abada mu sai wannan 650 kenan 150 muke Alhaji 500 haka suka ga aka ba ka hayi sun ai madan fara sun to cuce kaga ka kudin kiran ma bu sun cuce ka zan jaraba tunda jarabawa zan yi Alhaji ina so gobe zan tashi kurkura ina za ka yi kurkura ina ka ta kana kallo dai jari na ya kare to Alhaji in dai ba Kano ba ya karya ya za ka tafi da wani kurkura kuma kwando nawa take ci kurkura ye Alhaji inna Allah sa jaran ka ya kare ni ka zo zan baka dila 10 ka dora dila 10 zan baka na kwandon iseki kwandon gora giredi ka je ka je Lagos ka dawo ka zo ka bayani kuɗi ka ji fa saboda mu ba mu ka ji fa Alhaji ka ji adalci ba ban gane bashi ba mu da can sai mun take cash tukuna za ma abin ma mu kita mu Alhaji mu ba irin nan ba irin nasu bane ba ana ga ma mu fa namu asali ya samu ba abun ba shi yasa tunda na zo nan na ga bambanci asali ya samu wannan abun kana ji na ana ma magana ni fa saboda na san ina samun kudi aka sai raba na ba ga dinkin da nake sawo ba to ka ji fa kayan yarbawan kawai nake dinka sai na san ina karuwa yanayin ya koyi tumurmuri ka gani ai kwandon goza shine kwandon arziki tunda shi abokin kasuwa tare da ke bamu kwanduna ya ce zai baka bashi ai kai Alhaji kai buri dila 10 ta amma Alhaji ga abin da nake so da kai kana jira amana lalle ka ka rike amana wallahi in ka rike amana Alhaji kana jira ko gwila nawa ka zo ka ci a baka kana jira ko kiran mu kai a waya amana ina za mu samu mota kurkura ai sai ma jina kwando ana kai ma gona ana nan kama ruwa za ka samu za ka yi kaga jira goma ne daidai ka gani wannan ya daure ba ka samu mai kurkura dora ma yanzu dai to ba wannan ai ba amana a ware mun wannan din kana jina zo mu je amana kwando giredi kaga kwando giredi isashen kwando dirarre kwando giredi dirarre to ba zo kwando giredi Alhaji wannan kwando giredi wannan duka sa samu ya gani wannan dila 12 za a baka bashi sai ka je ka dawo kai dai ka rike mana amana kaga kwando giredi wannan raboki aka matakawa lebure karu dan da koyi karu mai katana ya karu idan wannan ba iya ka ara zama ne kila 10 ke wannan fannin kaga nan dan kila shi rike mana amana haka bambancin Alhaji kora rike amana roba ba matsala sai mai lamba ka ai na ga ma Alhaji lamba ka iya ga kira ba matsala